mutane su daina jin tsoro akan labarin da ake ba su cewa ana samun labarin ragon miliyan 1 da wani abu. Shi ma ɗan kasuwar wani in ana sayan na miliyan 1 in ya je gurinsa abun kallo ne kawai. Na 50,000 yanzu in kana son guda 100 ka turo min shi babu ruwanka sai na haɗa su a dangwali in ya ga wani bai marba ma ya ce a cire. Akwai su. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu kallon mu kamar yadda kuke gani yau mun kawo ziyara wannan kasuwa mai albarka ta 'yan awaki wacce take unguwa 3. Kamar yadda kuke gani muna tare da PRO na wannan kasuwa domin mu ji yadda take kayawa ya take wakana a cikin wannan kasuwa yadda abubuwa suke yi. Da farko dai za mu so mu ji mai sunan. Assalamu alaikum. Suna na Umar Ado Kwari, zababben PRO na wannan kasuwa unguwa 3 'yan awaki a zan tatuwan 'yan awaki a mata. Saboda haka ni ne zababben PRO a karkashin Alhaji Musa Yakubu Rimi wannan aka fi sani da Musa Yaro. Masha Allah PRO, kamar yadda muke gani PRO gashi kasuwa alhamdulillah ana ta abubuwa, mutane da yawa gashi nan kowa yana ta warka jami'ar lansa. Me za mu iya sani a game da yadda kasuwa take wakana a cikin wannan waje, ko kuma kamar za mu ce shekarar da ta wuce da shekarar nan kamar me bambancin su, ko kuma me za ka iya cewa akan yadda kasuwa take yi? To alhamdulillah dukkan kayayyaki na kowanne zamani yana tafiya da daidai lokaci da kuma zamanin da aka same shi. Na farko wannan kayayyaki namu bana mu a gurinmu muna ganin cewa suna da sauki kamar yadda ya kamata, amma shi a gun masayi wani in ya zo yana ganin suna da 'yar daraja. Saboda dalilin da yasa ake ganin suna da daraja kalma ce guda 1 zuwa 2. Abubuwan nan na kiwon nan nasu yanzu wani ya ninka sau 3 wani ya ninka sau 2. Domin ba da yanzu muna sayan dusa naira 120 130 a nan kasuwar, yanzu bakwai kwanan ta ɗaya muna sayan sa naira 500. Baya da haka abubuwan da bara muke iya sayarwa kamar naira 40,000 50,000, to bana za ka ga in ka zo sayan su sai ka kai ka naira 70,000 65,000 sama su ma. Saboda wannan bambance-bambancen da aka samu, an samu wannan abubuwa ne tun daga tashin dala har zuwa janyewar tallafin man fetur da gwamnati ta yi mana a nan kasar. To wannan abubuwan shine yake ta juye-juye har wanda yake da hatsinsa a rumbu wannan matsalar ta same shi. To mai girma PRO za mu iya cewa su ma ragunan nan tashin dala ya same su kenan? A sosai kuwa, ai na gaya ba mai hatsi ma a rumbu ne noma wannan tashin dala ya same shi. To mai girma PRO kamar yadda kai magana yanayin dusa da yanayin abubuwan da wannan ragunan suke ci, su ma sun taka sun ba da gudunmawa wajen tashin su kenan? Kwarai kuwa, ai saboda ka san shi ko menene in aka tashi duk lokacin da ya zama cewar abu an samu wani zamani na hawa farashi, to farashin yana iya taɓa kome. Saboda duk abin da ka sani za ka saya a yanzu, to za ka ga wani ya ninka 2 wani ya ninka 3 wani kuma ya tsaya 1.5. To mai girma PRO kamar yadda za ka ji jama'a kowa yana tsorata ko kuma yana jin labarin a ce an siyi rago naira 100,000 kaza 700,000 700,800, gaban wasu yana yawan faduwa sai su ji kamar cewa su wannan shekara anya suna cikin wanda za su yi layya kuwa. To ya abin yake, wannan ragunan su ne wanda ake iya samu ko kuma ana iya samun na garamin karfi kamar irin 50,000 70,000 ko kuma haka wani abu haka? Alhamdulillah, ai ka san shi mutum galibi wani in zai bayar da labari yana bayarwa da abin da yake minority ne ba wanda yake majority ba. A yanzu shigo wannan taka na nuna ma ragunan 70,000 na nuna ma na 60 na nuna ma na 100 zuwa ƙasa. To shi irin wannan da za a gaya ma 500,000 ko 250,000 ko 300,000 da wani abu, ai minority ne ba majority ba ne. Kuma a cikin mutum 100 ba za a samu kamar mutum 70 waɗanda za su iya, mutum 70 su ne masu sayan ƙasa, yawa 30 ko ba za a yi shari'a ba da su. Saboda abu ne wanda yake shewa da wane ya zo nema ake ɗauko irin wannan ɗin a sayar masa. To da wani kuma in ya zo nema yanzu wani zai iya zuwa a nan da 50,000 ma ya ce da Allah rago yake bukata na yanka kaza kaza, za mu iya karɓo wannan naira 50,000 ɗin mu shiga mu siyo masa na naira 50,000. Kuma ban ce maka yanka na shari'a ba, yanka na kirari ko na riya ba. In Allah da za mu saya masa wanda zai yi. To mai girma PRO kamar yadda muke gani a cikin wannan kasuwa, mutane dai gashi nan kowa yana hada-hadarsa, amma ya yanayin ciniki yake
ga in za a kwatanta shi da shekarar da ya gabata yanayin shigowar mutane baki zuwa sayan raguna ya yanayin bambanci? To alhamdulillah baki sun zo kamar yadda ya kamata saboda ita arewacin Najeriya Allah ya mata wata albarka ta tsaro da rashin tashin hankali da muke ciki. Ita kuma Kano a sauran sitin na duk jihohin Najeriya Allah ya mata wata ni'ima na malamai da waliyai da sarakuna da kuma jami'an tsaro waɗanda kana kiransu akan abin da ba daidai ba kowa za ka gan shi a guji. Su kuma malaman suna kwance suna jin ba daidai ba kowa zai hana idansa bacci. Yanzu za ka ga wannan masifar ta kwanta. Saboda haka za ka ga duk wani mai saye da ya zo nan jihar Kano za ka gani da kuɗaɗensa a hannu iya saya iya biya ba tare da tayin hankali ba. Kuma haka in ya tayi neman mota da inda zai bura da komai za ka ga ya gama ya loda kayansa ɗaya bai ɓata ba. Kuma za ka ga daga cikin dukiyarsa ba a taɓa ko naira biyar ta wani fargaba ko ta wani abu ba sai dai ta abin da ya kawo shi yi. To saboda haka mu nan jihar Kano alhamdulillahi akwai ciniki kamar yadda ya kamata ta ɗara kowane jihohi a yanzu dai. Masha Allah, za a iya cewa kenan kamar babu bambanci ga shekarar da ta gabata mutane suna zuwa suna siya da yadda ya kamata ba kamar yadda ake ji a bakin mutane cewa kasuwa ta ki taɓuwa ba. Akwai bambance shine a bara wanda zai iya zuwa ya sai rago 200 wani in ya zo na bana bai fi ya zo da kuɗin guda 70 ba ko guda 100. Wanda zai iya zuwa ya sai rago kayan 500 bakin ta bana in ya zo ya sai 200. Wanda kuma suke ɗaurin nan kan wanda suka ɗaure guda 10 a bara wani bana bahi da ƙwaya 3 ma a ɗaure wani ƙwaya 2. Wannan shi ne bambance saboda yanayi na rayuwa gidan da zai cika wani naira 3,000 a bara yanzu ka ajiye mar ƙaramin kuɗi ka ajiye mar naira 10,000 ko ka ajiye mar naira 5,000 in na talaka ne. To 5,000 ɗin nan kanta in ka ajiye shi a gida ita matar gidan kanta in ta dan bai yara abin da za su karya ko 1 da 5 za ta kai sauran 2 da 5 din nan ko shinkafa da yaji ba za ta iya dafa mata ta 'ya'yanta ba kafin su taso daga makaranta. To wannan gararin na rayuwa shi ya kawo wanda zai iya ajiye 5 wani ba shi da ko 1 wanda zai iya ajiye 3 wani ba shi da ko 1 wanda kuma yake ajiye kaman guda 10 ya yi samu dama ka ta da yi da guda 3 a hannu. To anan ne aka samu wannan bambance. To masha Allah, kafin mu zagaya mai girma PRO mu dan ga raguna wayanda suke masu farashi da yawa da kuma wanda suke matsakaita da kuma kanana, wanda sako kake da shi ga al'umma wanda suke sauraron mu a wannan lokaci? To alhamdulillah mu dai muna kiran al'umma annabi da su shigo wannan babbar kasuwa ta mai albarka don da ita ce lambuwan a jihar Kano. Duk kayan da ka sani da kanan kamar Chad, Niger ina ne wannan kasuwa zai shigo. Haka in zai tafi wasu gurare na Najeriya duk state din da take Najeriya da kanan anguwa 3 'yan awaki zai tafi. Saboda haka duk irin abin da mutum yake bukata tun daga kan saniya, raƙumi, tinkiya, rago, akuya, taure duk da dai gwalgwadon iko fakar umma ta yasara in an zo wannan kasuwa ana iya samun sa. Tun daga labil din naira 70,000, 60,000, 50,000 da wani abu da ana samun su. Kuma kamar na manya wanda suke da iko tun daga kan kamar na 200,000, 200,000 da wani abu zuwa 150,000 zuwa na 100,000 zuwa na 70 duk akwai su. Saboda abin da yasa ba zan iya gaya maka irin obar da kake magana ba. To ita wannan obar wani ragon a ajiye ma a rumfa ba ma shekara 3 yake ajiye ba. She manemin sa ya zo ake shigar da shi rumfa ya ganshi ya saya ya bukatarsa da shi. Saboda haka duk wanda zaka ga irin nan na fili din nan ba a samun irin wannan obar da kake faɗa. Haka ne. To masha Allah, masu saurare kamar yadda kuka ji daga bakin PRO shine ana maraba da duk wanda yake so ya layya ya zo wannan kasuwa mai albarka wacce take 'yan awaki kwa unguwa 3. Da fatan cewa da kai da ke da ni da kowa musamman har da waɗanda suke jira ta fashe, idan ta fashe za su shiga wannan kasuwa mai albarka domin kai su bari a yi babu su ma su samu su yi wannan layya mai albarka domin samun falala da kuma cin nama. To kamar za mu zaga mai girma PRO kaɗan nuna mana 1 zuwa 2 a cikin raguna kamar masu wanda ake cewa manya 'yan miliyan kaza ba na miliyan ko?
na biyan za a iya cewa akwai shi tunda ka iya cewa abu babu kuma wani ya ce ni da ido na gani amma ina gaya maka shi irin labarin irin wannan kamar ganin wata ne na azumi wani ya gani sai ya gaya wani wani kuma ya ce ni ban gani ba ma amma na ji labari kuma labarin na yadda da shi to saboda haka maganar rago na miliyan 1 da wani abu wani labari ya ji amma ya yadda da mai labarin wani kuma gani ya a gabansa amma na gaya ma shi irin wannan abu gaba ɗaya minority ne ba majority ba ne don yanzu in aka zo neman irinsa aka ce je ka kawo shi ka tarar a ran kasuwar babu shi to mai girma fiyago mu je a dan nuna mana wanda mutum ya zo da ko 60,000 ɗinsa zai samu yawa mai girma fiyago kamar yanzu wanda muke gani gashi a masha Allah dai gashi da girmansa kamar shi zai iya wani farashi to yanzu kamar wannan dai farashin zamu a nan ka gan shi kamar wannan za mu iya sayan maka shi naira 70,000 masha Allah in kuma ya kasa da wannan za mu iya sayan ma shi naira 65,000 zuwa 60,000 ga wata tinkiya ita ma dai kamar ciki ne da ita duk da dai ga ta nan dai bulbul ita kuma tinkiya ya farashin ta yake yanzu kamar wannan in mutum ya riga ya zo da 120 zuwa 100 za a iya samun kamar ta masha Allah wannan gata kaganta nan wannan yake faɗa saboda kaga dai duk inda ake tinkiyar ta sosai ma kuwa gashi nan dai kamar ma ciki ne da ita ko ba ciki bane ciki bane da ita ko shine kawai zai kai shekara 3 a duniya wannan ba ma maganar shekara 1 ko 2 ba namu ne dan kasa amma yanzu in ka zo sai da naira 40,000 zuwa 45 haka zan jera ma irin waɗannan ko 100 nawa kake so saboda ita wannan kasuwa Allah ya mata albarka da cewar ba kowace kasuwa za ka je ba yau ka samu kaya irin wannan ka gansu labil tun daga na 1 na 2 na 3 na 4 har zuwa sama kamar irin wannan yanzu shine wanda za a zo a gaya maka 500,000 zuwa ƙasa 500,000 yawa zuwa ƙasa ba din ne ake gaya maka ragon da zaka ce miliyan 1 da wani abu ba kowanne ba ne na gaya ma yanzu a nan doron kasuwa amma kamar nan za a sai na 500 zuwa ƙasa ko in ka duba a bangaren da muka shiga har muka hutu ba gurin da ka je ka tarar da gwarazan raguna irin waɗannan a misali da muke maka ba gurin da ka je to kaga in za a yi misali da saye da sayarwa ba za a yi misali da iya wannan komin guda ɗaya ba domin ka ratso komai ya kai guda 100 shi aka zo aka tarar da guda ɗaya wanda in za a fitar zaka bai kai zaka ba to kaga ba za a yi misali da shi ba shine nake gaya ma akwai abun da in an yi magana majority ne akwai kuma abun da yake minority ne ba za a iya misali ba da shi yawa domin duk koma wannan da muka ratso yanzu in ka duba nan gabar da yamma ka kudu da arewa ba inda ka tarar gwarzaye kamar nan to mutane su daina jin tsoro akan labarin da ake ba su cewa ana samun labarin ragon miliyan 1 da wani abu shi ma dan kasuwar wani in ana sayan na miliyan 1 in ya je gurinsa abun kallo ne kawai ba wai in ya je da kuɗin sa ma bai isa sayan sa ba wato wani ma jarin miliyan 1 ne da shi gaba daya iyayen kuma ragon wani 500,000 ce da shi kuma iyayen ragon a ce to rago sai na miliyan 1 da wani abu to me miliyan 1 ba zai fita kasuwa ba kenan yawa yanzu waɗannan da kake ganin nan da sun kai hai a nan kasuwar a yanzu nan in ka zo da 500,000 Allah zan saya maka su da yawa sha Allah yawa